dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala wanda da kaddarawarsa da ainihin sonsa muka ainihin sake haduwa da ku a cikin wannan shiri mai albarka na hasken mai sallah. Ina mana barka da haduwa da sake haduwa domin ci gaba da wannan shiri mai albarka da ainihin muka ainihin fara shi a ainihin satin da ya gabata. In ba mu manta ba muna magana akan ainihin hasken mai sallah, inda satin da ya gabata muka yi magana akan ainihin shi kanshi idan aka ce haske, sallah haske ne. Sannan ainihin muka ainihin tabo batun cewan wanda zai fahimci hasken sallah, wanda zai samu hasken sallah shine wanda ya san menene ma'anar ita kanta sallan tukunna, inda muka yi bayani wa menene sallah, wace ce sallah, kuma muka faɗo cikin wani abu daga ainihin abin da ya shafi hukuncin ainihin sallah ta hanyar wajabcin sallah akan ainihin bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan muka yi bayani akan muhimmancin ainihin sallah. Duk lokacin da ainihin dan adam ko bawa ya san ainihin muhimmancin abu, to a lokacin ne zai rike shi, don ya riga ya san shi, to zai san muhimmancin shi, a lokacin ne zai ainihin rike shi da daraja. A duk lokacin da ka rike abu da daraja, ka san muhimmancin shi, to a lokacin ne za ka shiga cikin shi, za ka rike shi da muhimmanci, a lokacin ne za ka fara jin ɗanɗanonsa, za ka fara jin daɗinsa, a lokacin ne zai tasiri a jikinka. Wannan kamar yadda ya gabata muka bayani cewa lokacin da mai sallah ya ainihin fahimci yana ganawa da ubangijinsa ne, yana ganawa da mahaliccinsa ne, to a wannan lokacin zai samu wannan natsuwan, lokacin da zai fitar da duk wani abu da ainihin yake na duniya bayan ya yi kabbara wacce yake ainihin nuna girman Allah subhanahu wataala. A yau za mu ɗora daga kan ainihin bayani akan muhimmancin ita sallah ɗin. ‘Yan uwa, ko shakka babu sallah na da muhimmanci. Abin da zai ƙara mana fito mana fili da cewa sallah na da muhimmanci shine lokacin da ainihin yanayi da aka ainihin sauko da wannan sallah ko aka farlanta sallah. Dukkan ainihin wasu ibaroji ko wasu hukunce-hukunce mafi yawancinsu ana yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahayinsu ne daga Allah subhanahu wa ta'ala, imma ta hanyar mala'ika ko kuma imma ta hanyar da Allah subhanahu wa ta'ala ya so ya sanar da shi wannan hukunci. Amma sallah a daidai lokacin da za a ainihin farlanta sallah, Allah subhanahu wa ta'ala bai yi wahayinta ba ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai ainihin aiko ɗan saƙo ba kamar yadda ainihin wanda sunna ne na Allah subhanahu wa ta'ala da aiko mala'ika Jibril da saƙo kamar yadda ya saukan masa da alƙur'ani. Amma sallah, Allah subhanahu wa ta'ala don girman sallah da mahimmancin sallah sai da ainihin Allah subhanahu wa ta'ala ya gayyaci ainihin fiyayyen halitta har zuwa sama ta bakwai inda Allah subhanahu wa ta'ala yake. Ba mu manta da kissa ta ainihin Isra'i da Mi'raji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ba, wanda a cikin wannan daren da manzon Allah ya Isra'i da Mi'raji aka ainihin farlanta sallah, wanda Allah subhanahu wa ta'ala a wannan lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gana da Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin farlanta wannan sallan kamar yadda Anas ya ruwaito mana, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an farlanta sallah da aka bashi sallah har guda 50, ya ce ya sauko zuwa ga ainihin sai ya haɗu da ainihin annabi Musa alaihi salatu wassalam, yake ce mishi me aka baka, ya ce a farlanta mini sallah, ya ce nawa, ya ce sallah 50 a rana, ya ce koma domin na san mutanenka ba za su iya ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma haka, ya yi ta zuwa yana dawowa yana ce mishi an rage kaza, ya ƙara ce mishi koma na san mutanenka ba za su iya ba, domin annabi Musa shi ma yana daga cikin wanda ainihin aka ainihin farlanta masalla, yana da cikin annabawan da ya san ya bayi suke ɗauka, ya bayi suke, ya mutane suke ainihin alaƙarsu, ya mutane suke ainihin take zame musu nauyi ita sallah ɗin. Sai annabi Musa ya ce mishi koma, da haka ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya zo ya koma, ya zo ya koma, har sai da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to an mai da wannan sallan guda 5 kuma a matsayin waɗannan 50 ɗin. Wannan
lallai zai nuna mana muhimmancin sallah da kuma daraja da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wannan al'ummar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sallah guda ainihin 50 an dawo da ita guda 5 a dare da yini, kuma tana nan ɗauke da wannan darajar da waccan 50 ɗin take ciki, kamar yanda Ibn Uthaymin Allah ya mishi rahama yake cewa wannan a wani yake cewa wannan 50 ɗin da aka ce ba ana nufin cewa lada 10 kamar yadda aka ce kowane aiki yana da lada 10 ba, a'a ba shi bane ba. Idan ka ce haka ne to zaka tarar da cewa wannan sallah a lada 10 bata kai wancan ba kenan daraja, a'a ana nufin a aikace idan ka aikata sallah 5 za a baka kamar wanda ya ladan sallah 50 a rana a aikace. Saboda haka wannan ba karamar falala ba ce, wannan ba karamin ainihin daraja ba ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ainihin wannan al'ummar, ya ɗaukaka wannan al'ummar, ba karamin kuma fursa ba ne ba ga mu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan ibada mai daraja, a cikin wannan ibada mai muhimmanci, ita ce sallah. Ya 'yan uwa, ko shakka babu sanin wannan muhimmanci na sallah, sanin wannan daraja da Allah subhanahu wa ta'ala ya wannan al'umman a cikin sallah zai sa mu riƙe sallah, zai sa ya zan to sallah ta zame mana abu na farko a cikin mene, a cikin rayuwarmu, abu na farko a cikin addininmu. Wannan zai cire mana kasala, wannan zai cire mana ragantaka, wannan zai cire mana jin nauyi a lokacin da muka tashi za mu zo mu sallah. Zai sa mana lokacin da muka zo za mu yi sallah za mu tashi cikin nishaɗi da jin daɗi, domin mun san falalar abin da za mu je gare shi. Shi yasa abu na gaba da za mu je akan shi shine menene hukuncin wanda ya bar sallah. Malamai suka ce wanda ya bar sallah ya kasu gida biyu, ko sun kasa su gida biyu. Imma ya bar sallan yana ainihin mai inkarinta, ai yana inkarin wajabcin sallah a kansa, ko kuma ya zama ya bar sallan a matsayin mene, yana mai kasala, yana jin nauyinta, yana jin cewa za ta zo ba zai iya tashi yayi ba, bi ma'ana kasala, yana jin nauyi a lokacin da zai sallah. Na farko malamai suka ce wanda ya bar sallah yana mai inkari, bi ma'ana yana mai musun cewa ba wajibi ba ce, suka ce wannan magana ɗaya kai tsaye shine ya bar mene, ya bar addinin musulunci, bi ma'ana ya fita daga da'ira ta addinin musulunci da barin wannan mene, da barin wannan sallah. Kamar yanda hadisi ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa abin da kawai yake tsakanin mutum da ainihin shirka shine haɗa Allah da wani, da kuma kafirci da barin sallah shine da kafirci shine mene, barin sallah. Wannan hadisin yana nuna mana kenan, kamar yadda hadisi ne wanda Bukhari da Muslim sun fitar da shi, yake cewa duk tsakaninka da ainihin barin ainihin sallah, idan ka bar sallah to ka bar mene, ka bar wannan addinin. Saboda haka a lokacin da mutum ya yi inkarin sallah cewa ba wajibi bane ba, to ya zama ya fita daga da'ira ta mene, ta addinin musulunci. Domin ainihin hujja kamar ya ainihin inkarin ayoyin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar wanda yake bayani wajabcin sallah, kamar yadda muka karanta wa ma qala Allah subhanahu wa ta'ala, Allah yake cewa wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa wa yuqimus salata wa yutuz zakah. Sannan hadisi ya zo da Ibn Umar ya fitar da shi cewa wannan addinin an gina shi akan abubuwa guda 5, daga cikinsu ya ambato tsayi da sallah, ita ce abu na biyu a cikin ainihin wanda wannan addinin ya ginu a kansu. Malamai suka ce wannan ya fita daga cikin mene, da'ira ta addinin musulunci. Mutum na biyu ko kaso na biyu cikin wanda ainihin barin sallah shine wanda ya barta ba tare da ainihin inkari ba, a'a ya batta a matsayin yana jin nauyi, kasala a lokacin da yake mene, lokacin da ya tashi zai sallah, yana gajiya zuwa sallah, za a kira sallah ya ji cewan yana bacci, ya ji cewan a'a bai iya tashi, da haka sallah ta zo ta wuce ya bar sallah 1, 2, 3, 4, watakila sallar yini gaba daya. Malamai suka ce to wannan, suka ce wasu suka tafi akan cewa ya bar addini, ya kafirta, da dalilin hadisin da muka karanta na cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da yake tsakanin mutum da shirka
da kafirci shine barin sallah. Da wannan suka ce duk wanda ya bar sallah to ya kafirta, ya barta ne takasulan bi ma'ana da kasala, inda ya barta to ya yi mene, ya kafirta. Kuma suka ƙarar cewa alƙawarin da ke tsakaninmu da su shine mene, sallah. Saboda haka idan ya zama mutum baya sallah to ya bar mene, ya bar addini. Shine bambancin ainihin musulmi da wanda ba mene ba musulmi ba, bi ma'ana mushriki ko kafiri. Wasu malamai kuma suka ce a'a, bai kafirta ba ainihin a lokacin da ya bar ta takasulan, in dai ba inkarin ta yayi ba. Amma zancen da malamai suka fi ingantawa shine suka ce idan har ya zama ya bar sallan a tsawon rayuwansa ko da bai inkarinsa ba, ya zama ya bar ta ba tare da yana yin ta ba, to har tsawon rayuwansa bi ma'ana ya daɗe, to wannan ya kafirta. Amma idan ya zama ɗaya ne ya bari ko biyu, to wannan ya zama mai sabo, sai ya roƙon neman gafara zuwa ga Allah subhanahu wataala, ya kuma koma don ya ainihin gyara tsakanin shi da Allah subhanahu wataala. Lokaci ainihin ya kawo gaba, za mu tsaya nan wurin insha Allahu. A sati na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya a cikin wannan shiri mai albarka na sallah haske ne ko kuma hasken mai sallah. Allahumma subhanahu wa ta'ala ya sada mu da alkhairi.